Tofa wata sabuwa yanzu Umar Bana ya fito ya yi kaca-kaca da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bayan an ba shi sarkin waƙar ƙasar Hausa. Shi dai Umar Bana kowa ya san a zahiri maƙiyin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ne da matarsa Aisha Humaira. Idan ba ku manta ba, irin wannan ƙiyayyar da yake nuna ma waɗannan mutane guda biyu, dalilin haka matar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wadda ake kira da Aisha Humaira ta maka shi kotu a kwanakin baya, inda aka ce lalle ya fito janye kalamansa ko kuma ya karɓi hukunci take yanke. Umar Bana da dai ya yi taurin kai ya nuna shi ba zai iya janye wannan kalamai ba, sai dai duk abin da zai faru da shi ya faru da shi. Amma kuma da yake lalle an ce wani garin ya fi gaban kunu, to ganin cewa lalle idan ya kuskura fa ya shiga hannun DSS zai iya dawwama a gidan yari, to daga nan fa ya cire taurin kai inda ya fito ce wannan kalamai ya riga ya janye su, domin yana hangen janye wannan kalamai a zauna lafiya lalle shine abin da zai fi mai, inda take yanke ya janye waɗannan kalamai. Kaga tunda ya riga ya janye kalamansa shikenan an riga an zauna lafiya ba kare bin damo. To amma kuma yanzu wannan katobarar da ya fito sake yi, to lalle katobara ce wadda za ta jefa shi cikin wata matsala. Lalle idan Aisha Humaira ta ga wannan bidiyo inda ya fito kuru-kuru ce lalle shi Naziru sarkin waka, lalle shi ne ya sani sarki. Wannan sarki na biyu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai da cewar sarki ne ba, inda Umar Bana yake hange ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wasu kuɗi ne ya je ɗauka maƙudai ya ba wannan sarki na Katsina, ya ba shi wannan sarauta na ko'ina a ƙasar Hausa, inda kuma da dama 'yan hasara irin su Bana suka nuna cewa lallai shi Naziru yana da iko da yankin jihar Kano ne, shi kuma Rara yana da iko da yankin jihar Daura, amma maimakon a ce gaba ɗaya duka Najeriya ko kuma da Afirka shi ne sarki, inda suka ce lallai su ba za su yarda da wannan sarauta ba. Wanda kuma kafin ma Umar Bana ya fito ya saki wannan bidiyo an samu ire-irensa 'yan hasara wanda suka fito suka fara jayayya da wannan sarauta wadda aka fa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Wanda ko da wani lokaci duk irin matsayin da kaga Allah ya kai ka, to lalle Allah ne ya ga dama ya kai ka, ba kai ne kai kanka ba. Kuma duk yadda dan hasada zai kai da bakin ciki da ganin kyashi bai isa fa ya hana ka wannan abu da Allah ya kai ka ba. Kuma duk inda ya so ko bai so ba yana ci yana gani Allah zai iya ƙara maka matsayi wanda ma zaka wuce wannan matsayin da kake kai. To amma kuma su mutane kwata-kwata ba su lura da haka ba. Yau ita a rayuwa dama Hausa suna cewa hasada ga mai rabo taki ce, kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara hasada da ake masa lalle kullum ita ke ƙara mai girman matsayi. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zan kawo tasha ta mu, ka nuna mana alamar subscribe, ka nuna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Wato kun san Bahaushe yana cewa hankalin dila ya ɗara na jaki. A jama'a ya kamata mu faɗa wa kawunan mu gaskiya. Wannan dai bidiyon Naziru ne, Naziru sarkin waka. A lokacin da sarki Sunusi Lamido Sunusi ya ba wa Naziru sarkin waka na Kano, na masarautar Kano, me yasa sarki Sunusi bai ce na bawa Naziru sarkin wakar kasar Hausa baki daya ba? Saboda me? Saboda shi yana da hankalin da ya san cewa iya inda yake wakilta nan ne zai iya bashi kujera, ma'ana Kano. Tunda shi sarki ne na Kano, to iya Kano, a iya Kano zai bawa Naziru sarauta. Wannan ita ce magana ta gaskiya da kuma aiki na hankali. Zan ba da misali a bangaren kwallon kafa. Yanzu misali a ce Rabiu Ali ba shine kaftin na Kano Pillars ba? Okay. Yanzu shikenan sai Kano Pillars ta ce ai Rabiu Ali kaftin ne na Nigerian League gaba daya. Saboda ba zai taba yiwuwa ba, sai dai a ce yana jagorantar shi kaftin ne na Kano Pillars, iya Kano Pillars. Tunda shi a Kano Pillars yake, ba zai taba yiwuwa ya wakilci Najeriya baki daya ba. Wannan ita ce misali. Sa'annan kuma jama'a sanin kanmu ne, da kowa ya riga da ya san wannan al'amari. Kuma ni abin da nake so mutane su sake fahimta a nan shine kawai amsa ɗaya nake bukata yan comment section, da wanda ya bayar da wanda ya karba, dan Allah a cikin su waye goni hankali. Wannan kawai ita ce tambayata. Tunda abin ya zama haka, to ni ma tunda motoci na guda biyu ne, zan sai da ɗayar motata na je na bashi, ni ma sai ya bani sarauta, ni ma na zama sarkin tiktokers, wato sarkin yan tiktok na Afirka gaba daya. Mana saboda tsabar rashin gaskiya fa rawani ma yake daukan kan fa.
a nan ma za ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya samu dace.